Shin ko dai kana jin kishi ne? Kin ga wannan kawai saboda kowa ne. Yanzu ne dai karan farko kawai. Shin zan iya ajiye wannan a cikin na'urar ajiya? Me yasa kafin ajiya to? Kina ji? Zuwa yanzu mun rufe wannan kes ɗin kawai gabaki ɗaya. Babu buƙatar sa.
అది నిజములే ఇల్లు వదలి నేను పోలేనులే అది నిజములే wai me ke faruwa ne? Me yasa ya kawo ni nan wajen? ఇల్లు వదలి నేను పోలేనులే అది నిజములే ఇల్లు వదలి నేను పోలేనులే అది నిజములే Hey! Wai me yasa ka kawo ni nan wajen? ఇల్లు వదలి నేను పోలేనులే అది నిజములే ఇల్లు వదలి నేను పోలేనులే అది నిజములే Barka dai, ba kowa ne a nan wajen? ఎవరన్నా ఉన్నారా బయట? Lallai kuwa ba kyale ka zanye ba zan taɓa rabuwa da kai ba tabbas. Lallai kuwa ba kyale ka zanye ba zan taɓa rabuwa da kai ba tabbas. Lallai ba kyale ka zanye ba. Kabar nan tafi dan Allah ka nyale ni gudu dan Allah ka nyale ni
Suji, duba can gurin. Ice cream, mu je mana. Kalle da rana ta yi kyau. Dan uwa. Dan Allah dan ba mu ice cream. Dan uwa, chocolate. Ni gaskiya strawberry. Ha ba yan mata, da Allah ki duba mana. Dan uwa da Allah chocolate. Gaskiya ni dai strawberry. Dan uwa, kawai tunda dai ta tambaye ka, ina ganin kawai ka bata mana. Shikenan kawai dauka. Shikenan. Yallaɓai, kai hakuri yallaɓai. Na so in kira ku kafin ka tafi yallaɓai, saboda wani kes da muke so mu magance yallaɓai. Sha ba za ka faɗa ba, dan uwanka ba za ka yi magana ba, sai ka yi mana bayani. In ba kai ba sai dan shanye ka. Bayani za ka yi. Ana tambayar ka ba amma kuma ka iya za ka yi bayani don ba ka da kunya. Yana koya maka hankali yallaɓai. Yallaɓai ya ƙi cewa komai dudukan da ya sha. Wato kun da ke shi ma bai ce komai ba. To kawo shi nan gurin. Kai tashi mu je. Kai min bayani. Yallaɓai, kamar da yadda aka saba, a kullum na saba zuwa sai da ice cream dina kamar yadda na saba ko da yaushe yallaɓai a wajen. Sai waɗansu saurayi da budurwa suka zo wajen suka ce suna son ice cream. Kai kashe mana wannan sautin man. Kawai yallaɓai, a lokacin da na sa hannuna a ciki domin na ciro musu ice cream din, to bayan na ciro hannuna kawai sai na ga na fito da hannu yallaɓai, wallahi bayan haka ban san komai ba. Menene tabbacin maganarsa? Yallaɓai. Na ce me tabbacin maganarsa? Yallaɓai, dai ka tambayi sabuwar madam. Yallaɓai, sunana Majmita, sabuwar mai jira gamar wannan To kesin. barkanki da zuwa. Ga wannan yallaɓai. Wannan ce iyaka shaidar da aka samu akan batun kisan nan? Ita kenan kawai yallaɓai. Gami menene matakin karatunki? Yallaɓai BTech. Kin ji karatunki a BTech, me zai saka ba za ki nemi harkar na'ura ba? Ko kin fi son yin alaka da irin wannan masu laifin ne? Me zai saka ba za ki aure babban dan kasuwa daga can America ba? Yallaɓai, na fi son wannan Aiki a aikin. ƙarƙashin kafata. A ina ne gagan jikin gawan yake? Tana mutuwar yallaɓai. Barka da yallaɓe inspector Aditya. Barka na zuwa yallaɓai. Ina sauraron ka jami'i. Ina da buƙatan wato wannan rahoton. Yallaɓai, tun safe ni ma nake kokarin ganin na fahimci me ke tare da wannan gawa. To yallaɓe yanzu kenan me zaka ce? Tsawon shekaru sama da 20 da ni ina aiki, ban taba shiga kes da gawa irin wannan gawar ba gaskiya. Amma dai ina kan bincika dukkanin jadawalin domin samun abin da nake nema. In na samu zan ma bayani. Shin da akwai rudani ne a cikin wannan kes din koya? Kwarai. Saboda akwai gawa guda ɗaya a can, amma kuma guda biyu. Bana kan ji. Ɗaya namiji, ɗaya kuma mace. Gawar namijin an saka ta a wata ma'ajiya, amma kuma ita gawar namijin sai aka sanya ta a wani waje daban a gefe da. To daure kan kenan. Kisan farko macen aka fara kashewa. Daga baya kuma sai aka kashe namijin. Kafin a ce mun gama tantance komai zai iya kai mu tsawon awa 24 saboda abubuwan akwai tsoratarwa. Ba mu sauki a cikin aikin. Saboda wannan kisan da ake yi, kisan mummuke ne ake yi gaskiya. Ta yadda ake wannan kisa abu ne mai tashin hankali. Kai mana gwari-gwarin likita. Kuma je in nuna maku gani. A ina muke tafiya ne haka likita? Kai dai kawai ku biyo ni, ku zo ta nan wajen. Wannan gangar jikin mutum ce. Muna yin gwaji da shi ne idan dai aka aikatar da kisan irin wannan. To muka dan fayyace mana. Makashin ya gintse masa kafafuwa ne da farko tukunna. Kuma ka san babu wani dan adam wanda zai iya tsayawa ba tare da kafa ba. Yanzu mu koma gefen hannu kuma. Kamar yadda ya kasance babu dan adam din da zai motsi babu hannu. Wato haka din yana nufin yana iya cutar da dan adam ta inda ba zai iya moruwa ba. Yayin tafiya ko kuma yin dogon motsi. Bayan haka kuma ba ma iya wannan ba, idan dan ya tashi wani lokacin wanduwa yake yi da gangar jikin mutum. Lalle abin akwai daura kai likita. Kwarai kuwa, domin yadda yake kisansa al'amari ne mai daura kai gaskiya. To yanzu likita ya kamata kenan? Bari in misalta maka. Ka ɗauka wannan ma'aunin gangar jikin ɗan adam ne. Misali wannan ruwan kuma kamar jinin jikin ne. Kamar misalin wannan igiyar roba da take raba ruwa, haka jijiyar jini ma take rarraba jini a jikin mutum. Dala na rike min wannan. Misali a ce jijiyoyin hannun mu sun tsinke, ta yaya ne za mu iya sarrafa hannayen namu? Idan jini baya gudana a jikin mutum kamar yadda ya kamata, kaga duka mutuwa zane.
da zarar an yanke maka jijiyar hannunka haka lallai to lokacin mutuwar ka yayi. Yanzu misali duba, yanzu ka gani ko idan dai har ya kasance misali jini kamar haka ya fita a jikin mutum to lallai kai ma ka sani dole kawai zai mutu. Kamar haka gabaki ɗaya ya kashe su. Idan ya kasance kamar yadda muka bada wannan gwajin haka yayi nasa lallai babu shakka to komai da komai ya kare. Saboda haka in dai har wani al'amarin haka ya faru to babu wata mafita gaskiya. Za ku iya zama. To yalla bai likita kamar yadda ka yi mana wannan kwatancin kenan kana ganin hakan ne ya faru? Gaskiya babu wata dama. Amma me dalilin wannan kashe-kashen likita? Kamar yadda kika san cewa jini yana zagawa a gangunan jikunan mutane. Idan ya kasance wannan hemoglobin na jikin mutum yana da karancin kare wasu ƙwayoyin halitta na jikin mutum, babu shakka to dole ne jinin mutum ya zuba sosai yalla bai. Amma yalla bai da akwai wani babban dalili da ya sanya hakan take faruwa ne? Wato shi makashin yayi makansa allura kayan maye a jikinsa. Kuma muna tunanin cewa wannan jinin nasa ya sauka sosai sakamakon wannan ƙwayoyi. Amma likita menene sunan wayannan ƙwayoyin? Gaskiya waɗannan ƙwayoyin ba mu san waɗannan iri bane, amma ya kamata ina ganin mu ɗauki jininsa mu tura can hukumar kula da haka ɗin ta Delhi. Me ya haka ɗin gaskiya kafin kwana goma. Kwana goma yalla bai? Ƙwarai kuwa, ai ba ma ni kaɗai ba duk wannan asibitin babu wanda ya san sunan waɗannan ƙwayoyi. Saboda haka ya kamata mu ɗan dakata har sai an samu rahoto tukunna. Amma yalla bai da Allah za mu iya ganin wa'annan gawayi. Me zai hana? Da Allah muna son kai mana bayani idan har wannan rahoton ya fita. Ba shakka zan yi haka. Zan yi iyakacin bakin kokarina wajen ganin wannan rahoton ya shigo cikin lokaci. A to mun gode. Ba komai ba. Mun gode. Buɗe mu gani. Kin ɗauki dukkanin bayanan gangan jikin? Yalla bai. To shikenan ina son na yi miki wasu ƙananan tambayoyi. To shikenan yalla bai. A wannan gawakin guda biyu kina ganin gawan namijin zai iya kaiwa shekara nawa? Zai yi shekara 40 ko 45 yalla bai. Me yasa kika ce haka? Yalla bai duba da yanayin gashin fuskar sa da kuma yanda gashin kansa yayi fari yalla bai. Mafi yawancin mutane wayannan farin gashin yana iya zuwa musu ne tun suna shekara 25. Kawai sai a ce da su wai sun tsufa? Ba haka bane yalla bai. To yanzu ta yana yake ganin za mu iya samun adireshin sa? Za mu iya samu ta gefen adar yalla bai idan muka yi amfani da zanen hannunsa. Za ki je gurin binciken nan ne da rabin gawa ya ke ganin hakan zai faru? Ki dinga yin amfani da basirar ki mana. Za mu iya bibiyan wasu al'amuran ta hanyar ta gurin telan da ya dinka rigar da take jikin gawar. Kin fahimta? Na fahimta. To amma yaya bayani akan ita gawar ita macen? Ya shekarunta suke? Yalla bai sai mun ganta duka sannan za mu iya bayani akan shekarunta. Za ki iya cewa da akwai zobe kenan a jikin yatsunta? A'a yalla bai kamar yanda na gani bi nuna cewa ita matar aure bace. Wato zoben kawai kika iya gani amma kuma sam baki la'akari da dukkanin alamomin da suke jikinsu ba kafin a kawo su nan gurin. Wato hakan yana nufin da akwai zobe a jikinta daga baya kuma wani wato ya zo ya cire zobunan ko? Yawa daman na ce ke ce wadda kika ɗauki rahoto akan gawa. Tabbas yalla bai haka ne. Yalla bai ni ma hadda ni. Haka ne ko? To ai da akwai shauran tambayoyi. To kuna ganin me dalilin da ya sanya suka yi gutsu-gutsu da gawawakin suka saka su a akwatin kankara? Ina ganin babban tunanin shi ne saboda idan an saka shi a wannan akwatin kankarar ba zai taba kumbura ba har sai an bashi shi kadai. Mahaukata kawai ni ban ma taba tunanin ma ta yaya aka dauke ku wannan aikin dan sandan ba. Me yasa yalla bai kasance ya duk kokarin mu gaba ɗaya sai watsarwa yake yi? Ranke da yalla bai kafin yanzu ba ruwansa amma shekaru 2 da suka wuce baya. Oh, shigo mana. Barka dai. Nace Sannu yaya kake? A lafiya kalwaran ke da dai. Difti dalla kawo mun ruwa. To shikenan minti ɗaya kawai. Barka dai. Nace Sannu yaya kake? Haba ka dan taba wani abu mana. Yawwa nace kana jina an canza tsarin bawa minista kariya. Zai fara daga Gupte zuwa na Napoli. Ya kamata mu tura ƙwararrun ma'aikata wanda za su kasance a tare da shi domin samu ƙorafe-ƙorafe a can makarantar mata da take koti. Wai akwai ha'incin da ake zaton za a gabatar a nan gefen. Kai ka je ka kula da komai a wannan gefen. Bayan haka ina ganin za mu ƙara mutum 2. A kula gurin tuƙinsa bayan haka kuma muna da buƙatar dukkanin bayanai abin da ya shafe shi. Wani abu na musamman ba? Ya haƙuri yalla bai. Ranar zagayewa aihuwar yarinya ta ne. Suna jira ne domin na je gida na kai musu wannan kek din yalla bai. Muna zagayewar aihuwar eka? Akan haka ne matata ma take kira na yalla. Amma me yasa baka gaya min ba? Saboda yawan aikin gaban mu ne yalla bai. Kai, ai ko da yaushe da akwai aiki. Idan baka samu cika ta ne yanzu ba, ai babu damuwa.
zuwa gaba ai sai ka cika ta. Muna zagayewar aihuwa shekara shi ɗaya ne. Na san cewa aikin mu shine yafi komai muhimmanci a gare mu. To amma kuma muna da buƙatar tarayya da ahalin mu ai. Haka ne yallaɓai. Kana ji ko ga wannan? Yallaɓai da ka bar shaida Allah karɓa mana. Ina so yanzu nan ka je ka zaba mata kek din birthday mai kyau ka kai mata. Nagode yallaɓai. Dan Allah ka bika min gaisuwa ta zuwa ga yarinyar taka. Zan yi haka yallaɓai. Ina alfahari da kai. Nagode. Ko da yaushe akan aikinka kana kulawa har ma da ma'aikatanka. Amma ya kamata ka dinga kasancewa a gida saboda al'amarin nan gaba fa. Me nufin ki? Ina nufin ka sha wannan shayin shin ya ka gan shi to? Da gaske? Yallaɓai. Yallaɓai. Za ki rika shin abincin mutum biyu ne daga yau. Yallaɓai. Kundi ya haƙuri yallaɓai. Kai shiru da Allah. Gaskiya mutumin mota can yana kama da jarumai fa. Ya ne jarumi, kaɗan ban yan wani kuɗi mana, dala ɗan ba ni. Ha ba mana kai kaɗan sauke gilashin mana. Biya biya. Kyakkyawan saurayi, kaɗan ma yan wasu kuɗi mana. Kai, wancan fa sai roƙon mutane kuɗi suke. Kai mutumin kirki ne kai, Allah ya maka albarka. Kai ka ba mu kuɗin mana, ha ba kai. Wai waɗancan ba za su gane ba ne. Mu je. Kuma je, kuma je. Kai yan sanda kuma a nan. Zan koya muku darasi ne. Kai mu fece, mu fece, mu fece, mu fece. Kai, kai, ɗan iska. Ya wanda suke ba mu ne haka. Kai, na ce ku tsaya, kai, ba na ku tsaya ba, kai. Kai, mu gudu fa, wannan fa kama mu za su sai ba mu suke yi fa. Kai, dan uwaku. Ba na ku tsaya ba, kai. Wai wannan me yasa suke tamaman ban mu ne haka? Kai, ku bi su, kai. Ya Allah, ba kai kuma gada kai kuma gada. Yalla bai, sai gida ce yalla bai, ku bi su, yawo a mobi yalla bai. Adi, yalla bai wannan yan iska ne faru. Ba komai yalla bai. Yan iska ne yalla bai, roƙo suke faman yi a gefen hanya. Me sanya kuke wannan abu? Yalla bai. Yalla bai za mu zauna ne mu rayu a cikin yunwa har mu mutu. Shi yasa muka takura kanmu da wannan. Babu wani wanda yake so ya ba mu aiki yalla bai. Mu da ya kasance iyayenmu ma sun jefar da mu da kansu. Ya muka iyayen labai. Tunda bamu da hanyar samun kuɗi dole ne muke yin hakan yan labai. Babu yanda muka iya da yan labai. Shi yasa ya muke yin haka din yan labai. Inda a ce muna da wata madogara da ba za mu yi haka ba yan labai. Anan da kun yi kuskure. Domin ita kanta yar uwarmu da ta kasance a irin wannan halin naku to da bata zama yar sanda ba. Da Anjali Hira ta dauki wannan halayya da bata zama tauraruwa ba. Dole idan muna da buƙatar samun abubuwa a cikin wannan halayya tamu dole ne sai mun haka ne yan labai. To amma wa zai ba mu aiki?
To amma irin wannan furan naki ne wannan ranki ya daɗe. Gashi wannan naki ne. Na gode. Yawwa rike wannan. In yallaɓai na son kasance ina aiki a wannan wajen yallaɓai. Ba sai ka ban wani kuɗi ba, ba zan karɓi kuɗin hannunka ba. Haba gominki ne, ki karɓa mana. Kada ki damu ki karɓa Na mana. gode yallaɓai, ke ma na gode ranki. Shikenan mu tafi ko? Menene sayayyar mu ta gaba? Shagon kaya. Kai tsayar da mota ka bude goba ka cire makulli aka ce menene a cikin wannan dashboard din matsar da wannan kujerar na ce ka bude dashboard kai ka tsaye da wannan mashin din Kai dakata. yawa dan dakata tsaye da mota yawa gyara parking maza ka tsaye da mota ka bude dashboard don taimaka Kai, ya kuma kake haka? Wai to, me yasa kake min duk wannan? Saboda kina son soyayya. Wannan ya saka nake ƙara son ki nima. Kai, me wannan ce fito. Kai, tsaye da mota, ka tsaye da mota. Halo. Ɗake bincike, halo, wasu mutane sun ɗauko wani kuɗi mana boge yallaɓai suna cikin mota suna yi wata nan. Suna kan hanyar su daga Balanagar zuwa Komfali yallaɓai a nan hanyar suke. Yallaɓai a cikin shuɗiyar mota mai lamba TS 10ER 25561. Yallaɓai suna ɗauke da kuɗaɗe a tare da su. Kada ka damu na gani, zan ji da komai. To shi kenan yallaɓai. Kai yayi tunaban mu, maza taka. Gudu. Kai, shasha ka taka mota mana da gudu. Maza kai tsaye mu je kawai. Kai, wai bai damuwan ne, ni fa tsoro nake ji. Kai, taba kai je ka. Kai, a hannu maza. KDP na san abin da nake kini tsumana. Kai, sai kokarin cin mana yake dalla. Ci gaba da tafiya. Dalilin wannan hatsarin da matarsa ta mutu gaba ɗaya ya canza, ya kasance a fusace ko da yaushe, yawan fushi, yawan hasala da yawan da ya bacin rai. Dalilin haka ne ma ya daina yin tuƙin mota da kansa gaba ɗaya. To kin ji babban abin da ya sanya haka ta faru. Kai Salu, ku shiga cikin mota. Yawa shiga muje. Menene haka Aditya? Wannan fa mummunan kisa ne, zai iya haifar da ciwon kai. Ya kamata a tsaya a tattauna akan wannan al'amarin, sannan kuma a dakile komai ta yanar gizo, a tsaye da komai. Yallaɓe ni man na kan wannan aikin, kuma za mu dakatar kamar yadda ka ce. Yallaɓai, wani gangan cikin namiji ne aka tantance da ita? Sunan Sasatiya, shi mai tattara kuɗin gidan mai ne. Yayi kyau, amma ga gan jikin macen ba. Yallaɓai, saboda mun rasa wasu sassa a jikinta, har yanzu tantance hakan yana ba mu wuya yallaɓai. Ba zan iya faɗa ma kwamishina wannan shashancin ba. Me ma kika ce sunansa? Satyam.
Satyam ya je gurin aikinsa a ranar da aka yi kisan nan? Tabbas yallaɓai ya cika gurbin aikinsa sannan kuma ya miƙa ragamar komai a wajen abokin aikinsa yallaɓai. Amma me bayanai akan dangin Satyam? Ya kashe matarsa ne ta hanyar yayyafa mata kalanzir da ya yi. Bayan wannan ya je gidan maza na tsawon shekara 7. Bayan fito daga gidan maza, ya dan tsaya na wani lokaci ba tare da yana aikin komai ba. Sunansa ya shahara sosai wajen mu'amala da fetur da kalanzir. To amma wani bangare daga dangin matarsa sun taɓa yin ƙoƙari ganin sun kashe Satyam ko kuma ba su taɓa yi ba. Fito min da komai na gani. Yallaɓai, waɗannan su ne wato iyayen matar Satyam. To da na kalle su sai nake ganin kamar su ne za su sa a kashe Satyam. Dattijo, Satyam ɗinka, ina nufin sarkinka Satyam. Duba da laifin da yake aikatawa ya cancanta a ce ya mutu. Yallaɓai, ka duba ka ga yadda yake fusace da shi. Ba shakka su suka sa a kashe shi. Gai, dalla ka dube su, ko ƙarfi ba su da shi a jikinsu ta yadda za su iya kashe wannan. Yallaɓai, ai ko jarumi Kamal Hassan, kamar haka yake a cikin fim ɗin Baratiyu, ka tuna mutum nawa ya kashe a wannan shekarun nasa. Je ka kawo min shayi. Na fahimta. A kawo min shayi, mutum nawa ne suke rayuwa a gidanku? Yallaɓai sarkinmu ne ya kashe matarmu da ɗanmu. Wannan shi ne ya janyo dalilin rabuwar dukkanin ahalinmu. Wannan shi yasa muka kasance a haka. A ina yake kasancewa? Yana kasancewa ne akan mun. Menene yasa? Ke, shin kina tsammanin wani ne a nan wajen? Shin na ce ko za mu dan iya fita? To, amma dai ka san da akwai baya da ƙura. Lallai kuwa, duk wannan abun da kike ta faɗa bayan ni na dawo gida na same ki to wane ne kuma zai shigo cikin wannan gidan? Wannan shi yasa, wannan ne yasa na dawo gida ma yanzu nan. Oh, dama kana kokonto yanzu ka share kokonto? Zo masoyiya. Ki gane kokonto ko kuma fargaba da cikin soyayya ne. Ai nuna kokonto tabbatar bayyana soyayya kenan. To amma kuma kina ganin ina ya kamata a ce mu kafta ne? Zuwa babban wajen siyayya. To amma ke kina ganin mutane da yawa a wannan wajen sun san matsayinki ne saboda wannan mai kula da shagon siyayyar zai iya gaya wa mutane cewa wannan matar ita ce matar mai girma sakara. Kai. Ke ji mana daga yanzu idan kina buƙatar abu ki rika tambaya ta kawai in je in nemo miki da kaina. Domin ni bana da buƙatar naga kin ƙara fita kin hada alaka da wani kowane ne a waje. Ku shirya min dukkanin wa'annan kundayen. Yallaɓai, wannan shine sarkin Satiya a lokacin da muke faman neman sa a Kamalan shi kuma yana Hyderabad. Me yasa ku kashe sarkin ku? Yallaɓai, me kake faɗa ne haka? Me riba ta idan na kashe sarkina? Me ya sanya? Saboda sarkin ka shine ya kashe maka kanuwarka, dalilin da ya sanya ka zaka je kenan ka dauki fansa a kansa. Yallaɓai, wannan abu ne wanda ya wuce tun tsawon shekaru 18. Yallaɓai, daga baya ma ni ban san ina yake ba, aikin me yake, duk ba abin da na sani a kansa. Yallaɓai, na mai da hankali ne akan aikina, ban san komai ba akan wannan al'amarin da ya shafi kisan nan. To amma kuma me kake yi a Hyderabad a maimakon a ce yanzu kana can Kamman? Saboda kusantawar al'ada, na zo sayan kayayyakin bikin ne da mamana da babana. Oh, kayayyaki zaka siya? Kwarai, na ma siya Yallaɓai. Yallaɓai, wasan kwaikwayo zaka yi min anan? Na yi magana da 'yan uwanka, iyayenka da babanka da mamanka akan cewa kai san baka damu da su ba. A hakan ne zaka siya musu kaya? Mutumin banza, kai min bayani. Yallaɓai, ka dana duka na Yallaɓai, zan faɗa muku daidai. Faɗa min. Yallaɓai, ina da aboki ne a Hyderabad, shine ya kira ni ya ce yanzu abin da ya sa ma na zo kenan. Na zo karɓa kuɗi a wajensa ne domin ba wa mutanen da za su yi shagali a ƙauye. To su ɗin za su bani kaso na a cikin kuɗin. Saboda ya kasance ina buƙatar kuɗaɗe dalilin kusantowar lokacin zaɓe. Babban abin da ya sa na zo kenan Yallaɓai. Daga wannan ba abin da na sani Yallaɓai. Dan Allah na roƙe ka bani tafi Yallaɓai. Dan Allah Yallaɓai. Silo. Yallaɓai. Ku ɗauke shi ku tafi da shi da Allah gefen masu matsalar kuɗi. Kai, mu tafi ɗan yaskan banza kawai. Yallaɓai, iyayensa ma ya yi musu ƙarya Yallaɓai. Domin kuwa ya kasance a Hyderabad ne aka gabatar da wannan kisan. Amma Yallaɓai, me yasa da ka bar shi ta faka? Lokacin da yake magana da akwai abin da na fahimta a kansa da kan iyayensa da kuma kayan da yake cewa ya siya. Ni na sani cewa kamar yadda ni ma zan iya ƙudurin na ɗauki wani abu, shi ma na tabbatar da cewa zai iya. Wato da kuma yake yin magana akan abokinsa, to gaskiyar magana ni da akwai ɗan abubuwan da na fahimta dangane da dukkanin abin da yake yi. Saboda haka wannan magana ita ce ainihin zance na gaskiya. Dukkanin abin da ya faɗa akan abin da ya gabata zai iya kasancewa lalle ba shi ya kisan nan ba. Lalle babu shakka kowa ya maki shan nan ba zai taɓa tsira ba sai na kama shi. Dole zai shigo ko mata. Kayan miya masu kyau, tumatiri, latas, dankalin turawa da dai sauransu. Yallaɓai, me kake bukata? Nawa ne kilo ɗin tumatiri? Rufi 40 ne Yallaɓai. Rufi 30. Gaskiya ba zai yi ba. Ba mana. Haba ka bar mana me zai hana mu zama abokanan cinikayya daga yau? Ta yi haka ɗin zai yi to shikenan da ku kawo.
idan kin dan baka sun koyawa ma a rufi 20 zai bar miki, idan kin ƙara sun koyawa ma kuma yace ki dauka kyauta kawai. Gaskiya aikin ka yana kyau sosai. Shin fina-finai nawa ne kake kalla a kowace rana? Banza kawai. Kai malam shin baka gani ne kai? A ke haƙuri ban gani bane, ke haƙuri ban kula ba. Wato baka kula ba, lallai baka sani ba. Waccan motar da ta wuce, me yasa baka tokare ta a rashin sani ba? Ga mutane da yawa can ka bar su ka fito, me yasa su ma duba ka tokare su ba? A bar wannan ma tukunna, a koda yaushe ina tare da ita, amma me yasa ni to baka tokare ni ba? Hakan na nufin komai da ya faru kana sane ne domin wani dalili naka ka aikata haka din. Yayi mana, kai dan iska ko dan iska kwartan banza. Yalla bai wannan babban abokin ci da kai mu ne, da Allah ku bar nan duka. Kai, ya zunguri matata ne kuma wallahi zan iya kashe kowa an ya taba min matata na gaya ma. Sheke mutun zan. A gida ya kamata ka rika lura da matar kai. Me yasa zaka zo da ita kasuwa? Me kake san cewa? Sha. Kaga mana, kowa fa yana kallon mu. Tunda ya baka hakuri kawai ka rabu da shi. Kamar yaya na bari kenan, ai abin da ya kamata a ce irin wannan na nuna musu kenan. Ai ya taba abin da yake so karshe kuma ya ce a yi hakuri ko shikenan, kawai daga nan mu kuma sai mu hakura sai mu kyale shi. Kin ga daga wannan lokacin gobe kawai sai zo ya ce kirjinki zai taba. Kin ga daga wannan shikenan sai ya nemi biyan bukatarsa. Bayan nan kuma nan ma sai ya ce dan ya hakuri, daga nan kuma mawataran sai ya biyo ki gida kawai shikenan. Malam kai wani irin mutumin banza ne? Kai ni zaka kira mutumin banza? Lallai sai na nuna maka. Me za ka nuna min? Kai Kai ka kyale shi. Wayyo. Kai, na riga na san cewa kana ta wani waje a nan wajen. Idan na ƙara ganin ka a cikin kasuwar Malli Market sai na sheke ka. Danwa, wannan shi yasa nake cewa ki rika sa babbar riga, amma kin fito ki sa sari yana bayyana miki jikinki. Kai. Danwa shine wannan. Kai. Duda ya baka hakuri, me yasa ka dake shi? Zaka ja baki ne kai shiru idan wani taɓa matar ka yace ma ka yi hakuri? Me yasa to ka zo da ita kasuwa? Kada ka yi kokarin cika baki wa matata. Kai maganar ka ta fara yawa. Kai idan dai har ka sake shiga hanyar mu lalle kuwa. Da Allah ka manta kawai. Lalle yanzu ya kubuta, dan dai lokacin zuwa ofishi na yayi ne kawai. Kina ji ko? Har yanzu akwai sauran abubuwa. Ki kokari ki kammala kafin a cina daga ofis, kin gane? Ina jin ka menene korafin naka? Yalla bai na rasa abin hawa na ne. To a ina ne ya bata? Na baka shi da yamma a kofar gidana sannan zuwa safiya ya bata. Ka bincika wasu guraren? Ko ina na duba kuma sannan ban same shi ba. Yalla bai da Allah abin cika mun. Yaushe ne matarka ta fita kenan? To jiya dai ta bar gida cewa za ta je gidan iyayenta ne. Ni babu abin da na sani har sai da safiya ta yi kuka zo kuka ce min wai ta mutu. Ba abin da na sani sai daga baya. Me yasa ka bari ita kadai ta fita a daren? Sannan me yasa baka tafi tare da ita ba? Da yake dama ta saba fita ita kadai, yalla bai. Ni kuma a wannan lokacin
ina matsanancin ciwon kai na sha magani ne a wani lokacin kuma bacci sai ya dauke ni. Inda a ce hakan na san za ta iya faruwa. Da ba zan binta ta fita ba a wannan lokacin kwata-kwata. San ba san haka za ta iya faruwa ba. Shikenan zan baka gawar matarka bayan an gama daukar bayananta sannan kuma zaka jira kirana a koda yaushe zan iya kiran ka zuwa na. Yalla bai nagode. Na ce yalla bai sun yi wa matata fyaɗe ne suka kashe ta daga baya ko ko ya kashe ta kawai suka yi. Me ya sanya hakan ta faru da ni? Allah Karuna ni ma gani na kan hanya zan mutu kawai Karuna dole kawai zan biyo ki ni ma. Balan kai ne shi ba kuma kana harkar siyar da mai? Yalla bai. Ka san wani gurin da Satem yake yin aiki kafin a ce ya fara siyar da mai? To gaskiya yalla bai ba zan iya cewa komai ba akan haka amma dai wani lokacin yakan dan kwashi kwayoyin mai haka. To shikenan. Yalla bai kira daga Madu Madar yalla bai cewa babban likita babani da sai na bukatar ganin ka. Kai zaka iya tafiya. To yalla bai tayar mana da mota. Madam muna kan hanya zamu zo zamu dauke ki shikenan sai mun ƙara so madam. Na ce ba likita da alamu kiran ujula kai mana an samu wani babban bayani ne? Kwarai aditiya wannan kes ɗin kisan yau ɗin nan an zo mana shi daga ofishin 'yan sanda ne ko katbali. A lokacin baya kaɗan da ya gabata an samu wani gangan jikin mutum a wajen a daidai wannan lokacin. Menene kake faɗa haka likita? Na duba jadawalin rahotannin duka naga komai da komai iri ɗaya sak da wannan gangan jikin. Tabbas wannan makashin guda ɗaya ne kuma ta hanya ɗaya yake wannan kisan. To amma abin mamaki shine mun samu wani sassan jikin mace wanda aka jefa tare da shi kamar yadda aka samu wannan gawan a daidai wancan lokacin haka wannan lokacin ma aka sake samun irin wannan gawan. To kamar yadda aka samu wancan gawan na namiji likita kana ganin zai zama ɗaya kenan? Ina san ba haka bane da akwai bambanci. Amma gawar macen an rasa ta a wajen ko kuma yaya aka? Ba mamaki dai zamu iya yin wani abu daga baya. Shikenan likita muna godiya. Ma damuwa yawa. Me yasa ake cuɗa gawawwakin nan daga wannan gurin zuwa wancan gurin me ya kawo haka? Kana ji? Ka kirawo jami'i daga ofishin gaggar fulli ka faɗa mai. An gama yalla bai. Ba no nan kundayen. Halo, kwasta muke magana. Ki kirawo kwamishinan ina so zai magana. Ce muna da buƙatar dama. Muna da buƙatar mu bika wannan kes ɗin zuwa ga sama. To dan da aka ta an bashi wayar yanzu. Yalla bai. To shikenan bari ma shi. Yalla bai. Barka. Wani kes kisa ne ya zo mana da wannan safiyar. Yaya magana take anan? Da akwai bayanan da zamu iya samu? Mun gama tantance gangar jikin gawan yallaɓai amma kuma muna kokonto akan mijinta. Yawa, dala tura mana adireshin. Ba damuwa yallaɓai zan tura. Domin a halin yanzu muna kan bibiyar kes din nan. Ba damuwa yallaɓai zan yi haka yallaɓai. Yayi kyau. Yallaɓai, kwamishina ya ba mu wata 'yar dama akan jan ragamar wannan kes din. Yayi kyau. Yallaɓai, mahayar ba ta aiki za ta ɗauki lokaci kafin ta tashi. Kana ji, mahaya ta samu matsala kai saurin zuwa da Allah. Hawa na nawa ne? A hawa na 15. Yalla bai za ku iya zuwa ku zana ku dan huta kafin nan kuma zan tabbatar an gyara mahawar. Saboda kafafuwa gangar jikin ku su samu su dan huta yalla bai ku dan zauna da Allah. Yalla bai menene damuwar yalla bai? Yalla bai wannan shine mijin Karuna din. A fara yallaɓai. Zauna mana. Wai menene ya faru ne? Tsawon wani lokaci ne sannan kuma mutum nawa ne na faɗawa duka haka yallaɓai duka gabaki ɗaya wannan. Ni dai na bata ta tafi gidan iyayenta ban san komai ba daga nan kawai sai jini an ce ta mutu. Yallaɓai ga ɗaukar da kyamarar gari ta ɗauka a lungu da saƙo na inda abin ya faru. Wannan waye kuma? Kamar kai ne fa kake tafiya da wuka a hannunka. Yalla bai anya ko kuma ni ne nake tafiya da wuka haka? Yalla bai ni fa bana bukatar ma in san me ya faru. Kawai yalla bai ina ganin abar wannan maganar. Ina ganin abar komai kawai yalla bai. To ai ya kamata dai ka faɗa mana wani abu. Yalla bai ni fa na ga maka ba abin da na sani kuma yanzu nan. Madu Yalla bai ki ba mu wannan takardun da dukkanin wa'annan kundayen don mu san menene ya kamata. Yalla bai dakata ina nufin abin da ya faru. Gaskiya dai abin da ya faru a wannan ranar Kai malam, wane ne kai? Wane ne kai? Abokin karatunki, kin gane ne kuwa? Ni ne Rangab Sandip, dan ajin nan naku a makaranta?
Ya kake Sandip? Kana da lafiya? Muna tsaye a waje kuma kina magana. Oh, ya haƙuri shigo ciki. Yan Sandip a ina ne kake yin aiki? Ina yin aiki na ne a can Chicago, America, SAP Consultants. Dama ina da buƙatar in samu nutsuwa in shirye dukkanin abin da zan shirya, daga baya sai na dawo gida ne aure. Wannan kawai shine tsarin da na yi. Aure na bai wuce sati guda ba, shi ya saka na zo nan domin na kawo miki wannan kati. Amma to kai me yasa ya kai aure da wuri har yanzu? yanzu? Kun san aure kuna yara? Mu kuma shine muke yin aure daga baya saboda tsara rayuwar ahalin mu ta kyau. Shi yasa muke yin aure a haka domin tabbatar da tafiyar ahalin mu daidai. Wannan kawai shine ya sanya ba komai ba. To amma ke ina yaran ki suke? Shin matarka da zaka aura tana yin wani aiki ne ko kuma yaya? Ai ta nema aiki a ma'aikatar shiga da fice da ke America. Idan ta samu wannan aikin kin ga sai mu koma can baki ɗaya ne da ita kawai shikenan. Oh, hakan yayi. Fatan nasara. Ya za ki tsaya iya haka kawai? Ai dole take da mijinki sai kun halarci wannan auren. Idan dukkanin dangi suka halara zai zama wata babbar da na ta halara a gun. Kana da labari akan kowa kenan? Mana duka na sanar da kowa ma. Saboda na yi kokari na kirkiri shafi ne a yanar gizo domin na karbi lambobin kowa da kowa na tura masa wannan katin cikin sauki. Amma fa na tsawon lokaci kafin na gane adireshin ki. To amma wai ke dinnan ba kya yanar gizo ne irin Facebook ko Twitter? Kai Sandip, ai mijina baya da bukatar haka din. Oh, na gane. Amma dai ya kamata a ce ki zo ku gana da kowa a wannan auren. Amma kada kowa ya san irin halin da yake ciki a gida domin za su ji babu daɗi sosai ma kuwa. Zan ma nuna maki yadda abokanmu suke kasancewa a yanayin wannan lokacin. Zo ki gani. Zauna ki gani. Shin kin gane wannan dinnan rabi na ƙarshen benci? Kai, ai da yayi matukar canjawa ne. Yawwa wannan kuma kin gane ta wannan yarinyar Siriba ne? Ai da ya dauki lokaci rabuwa da ita. Duka sunan su duka. Sun zama daga anti sai ka wuce kada ce ko kika tsaya din haka. Ai ke din samsam ba kya sauyawa. Yawa Karuna na ce kin tana da wannan malamin namu Sujata. Barka ku gafarce ni. Zan iya shigowa? To zan iya tsayawa ma har ku gama tattaunawar da kuke yi. In kuna bukata ma sai in fita kawai in tafi na guri ko ba haka ba. Wannan fa Sandip ne abokina ne shi a makaranta. Oho, abokin kuruciyarki kenan. Ai na gani. Oho, kenan ya zo ne ku ci gaba da kafta soyayya kamar yadda kuka fara yi a lokacin yarinta na baya. Haba dan uwa, kai mana mummunar fahimta. Wayi huhu, dan uwa, bayan ka riga da ka gama harƙallar ka ta daban sam yallaɓai. Wato haka ne? Ka gani yallaɓai, Sandip ya zo ne ba mu katin gayyatar aure. Ke da Allah ki mun shiru. Ke dama ai shahararriya ce wajen kafta irin wannan ƙaryar. Ai kuskure shi san baya karanta. Kotu ta ba da dama kenan kowa ya ji daɗin sa da dukkanin wanda yake da bukata ko ba haka ba. Wannan kawai shashancin ku ne. Ni da kuke gani wannan san ba damuwa ta bane. Babu komai. Dan waka dana irin kai zan lalata ma fuska amma kace ka gane ko? Wato, kin bude wani shafi saboda kasancewar kyakkyawa dogo tsananin saurayi. Gaskiya yana da kyau a fuska sosai. Amma fa ina so ki sani cewa komai da ni da shi iri ɗaya ne komai. Kawai bambancin a tsayin ne kawai. To wai ke ma banda abinki jima na malam akan me kake magana ne wai? Kai da Allah gafara kamar shiru na ce maka zan iya sheke kai yanzu idan dai har ka rika shiga harkar ta. Shikenan kawai. Kai matsoraci karka gudu fa lallai ka jira ni minti da. Sandip dan Allah ka je kawai ka je. Dole na nan wajen ai barin duba. Karuna ya mana mummunar fahimta ne. Ki bari ko zan iya gane da shi ya gane mana. Lallai kai din nan yau din nan karshen ka yazo kuma za ka gani yanzu nan. Sandip dan Allah ka tafi mana Sandip dan Allah ka bari Sandip ka je kawai dan Allah. Wato rashin fahimta ko rashin fahimta lallai ya riga da ya daga abinsa ya riga ya fece kawai. Lallai zan kirawo babanki zan tura masa ke gida yanzu nan. Kai dalla shiru ba dai kira za ka yi ba? Sai ka kirawo din ai ba sai ka kirawo shi ba da kaina zan kama hanya in tafi abina da wannan zaman da nake da kai gwara ma in mutu da irin wannan hukuncin da kake gabatarwa a kaina gwara ma a ce na mutu shekaran jiya kama ka zarge ni da wannan mai kawo madara a shagon siyayyen nan sannan kuma ma ka zarge ni akan mai sai da kayan miya wani me ka dauki rayuwata ne wai maimakon wannan kuncin da kake sani gwara ma ka kashe ni dalilin irin wayannan abubuwan da kake aikatawa auren mu shekara 12 amma ko batan wata ban taba yi ba babu shakka ina amsa komai da komai ba don komai ba sai na share maka tantamarka amma ka kuma baka gane dukkanin abin da nake maka na kasance tamkar wata baiwa wacce aka baka kulle na kuma yana da ƙarshen cika banda kawai in yi rayuwata ni kadai to shikenan zaki iya tafiya a yatin da baki bukata ta ni ma bana da bukatar ki je ki da sauran da kika rage yaya haka wai ya tafi farko ita kuma ta bi shi daga baya kenan haka din na nufin cewa za su haɗu kenan a wani waje daban su ci gaba da uzurin da suke yi ta ma za a yi na bari haka ta faru lallai babu shakka sheke ka zanyi lallai na so kashe su gabaki ɗayansu to amma ban same su a wannan duhun daren ba to shi yasa dalilin hakan ban iya yi musu komai ba na kama hanya kawai na dawo abina
bayan haka gaskiya ni yallaɓai babu wani abin da na sani, ka yadda da ni yallaɓai, da Allah ka amince da ni. Wane ne ya zo bayan wannan? Kamar dai yadda matata ta faɗa cewa wai ya zo kawo mata katin gayyatar zuwa ɗaurin auren sani. Ka duba ta ina ne wannan katin auren ya fito? Za mu ɗaurin auren ne yallaɓai. Yallaɓai, ga katin gayyatar auren. Ke, yake wani kasashi sai ka ce katin aurenki. Ke baki san yadda ake da buƙatar shaida ba ne? Kamar yadda hukumar bata ba mu safar hannu ba gurin buga wasan kirket. Ke baki san yadda ake rike hujja ba? Waye baki wannan aikin? Kai Salion, dalla ba ta safar hannu. Yawa. Kudu wannan gawar ita ce aka same ta da wancan namijin ko kuma yaya? Ku nemo dukkanin abin da ya shafe shi tare da adireshin wannan katin. Kada ka yi yunkurin tafiya wani gurin ba tare da mu mun baka umarni ba. Ka gane? Sar. Kai yallaɓai, na kawo ma korafi akan mashin ɗina har yanzu shiru. Menene labari? Mutumin da ya daukar ma mashin zai iya aje shi akan hanya idan man fetur din ya kare, kaga daga nan kawai sai ka je ka dauki abinka. Haka ne yallaɓai? To shikenan bari in nuna wa mutanen Facebook ma su ji abin da kace. Kuna ji abokai, a duk lokacin da na zo na shigar da korafi akan mashin dina, wai yana faɗa min maganin banza cewa idan fetur din ya kare zai aje mashin din ya bar shi. Gaskiyar magana wani irin kalan kan sanda ne shi. Amma ne abin da nake gani an yi za mu iya samun adalci akan wannan al'amarin da yake fara kuwa gaba ɗaya da irin aikin da suke yi ba. Gaba ɗaya ku ɗora wannan abokai. Gaba ɗaya ku ɗora ta. Yalla bai kai ma duba yawa. Ka dauke shi kai shi can wajen bincike daga nan, a nuna mu dukkan daukar kyamarar tsaro daga nan sai a binciken da bashin din nasa yake. Maza da Allah ka je ka kai shi can. To yalla bai. Nagode yalla bai. Ka je kai banza kana mishi me. Tun farko abin da ya kamata kai kenan, amma ka zo sai shirman banza kake karanta mun. Kalamansa ma ba abin yadda bane. Lalle a zuba ido a kansa, a tabbatar da dukkanin yunkurinsa ana kula. To yalla bai. Hello, a haka ne? Oho, to shikenan. Yallaɓe mun samu bayanai daga hukumar na'urar mu yanzu nan cewa an samu wasu 'yan bayanai da suka shigo yanzu. Kai ban fahimta ba, ka zo magana kan mashin ina ne kuma kana wani duba banza daban. Da Allah malami kai sauri. Me yake faruwa? Muna so mu duba ne ko za mu samu tafiyar Karuna a cikin mota. A ina kenan? Yalla bayya ana yi min aiki na kuma zaka zo ka sa a fara maka wani aiki na daban. Nuna min na gani. Na gaba. Kamera ta gaba. Na gaba. Yawwa dan su bai daukar ga? Zuƙo kaɗan. Dan ƙara zuƙowa kaɗan. Shan sigari ko kuma shan barasa a cikin rayuwar bil'adama yana haifar musu da babbar matsala, saboda haka a kiyaye domin zaunawa lafiya a rayuwa, ba wai don mu kawai ba ko don ahalinmu ma. Mu kiyaye wannan rayuwarmu ma sai ta zauna lafiya. Aditya, wannan lokacin ne da ya kamata a yi hukunci ga mutumin da ake zargi idan ya amsa laifinsa. Yalla ya kamata ka fahimce ni, ba ni ne a cikin wannan kafcin bidiyon ba. To amma kuma kai gashe da an samu, ta ya zaka ce ba haka bane? Kenan kana nufin bana gani? Yalla ka yadda da ni. Na gaya maka ni ba ni bane. To shikenan, ba mamaki sun kera wani mutum ne wanda yake kama da kai. Ba hutan hadawa bane yalla bai. Sai dai in wani ne aka haifa mai kama da ni. Ni daga Bituprum nake, kuma ni yan biyu aka haife mu. Bayan aihuwar da shekara 5 an samu wata gagarumar ambaliya ta tarwatsa dukkanin garin. Babana da mahaifiyata da ma dan uwana, tun daga wannan lokacin babu wanda ya san inda wani yake. Wani mutumin kirki ne mai tausayi ya raine ni. Na dauka cewa dan uwana ma zai sami irin wannan kulawar. Daga baya ma na dauka cewa ya mutu. Kawai kwatsam ana wannan abin sai na ganshi. Dalilin kenan yalla bai. Ha ba malam Aditya, kada ka mai da mu mahaukata mana. Ina da matukar muhimmanci a wajen kuma duka dukkanin aikin mu. Kada kai kokarin shirya mana labarin fim irin wannan. Idan ma za mu amince cewa ba kai bane, lalle dole sai mu samu ta hujja sabanin haka. Mutane zuwa yanzu sun riga sun gama tsorata saboda irin wannan kashe-kashen da ake gabatarwa. Minista ya zuba ido da kunnuwa yana ganin me za mu iya yi akan wannan. Ku yi hakuri da sauya harshe na da nayi. Za mu rasa dukkanin ayyukanmu idan dai har muka bar Karazbi ba tare da wani dalili ba. Madu, kawai a garkame min shi har zuwa gobe da gama bikin da za a yi na shagali. Bayan haka za mu miƙa lamarin zuwa kotu. Kuma sannan ki ji kada a bari wannan abin ya fita. Kin gane ko? Na gane yalla bai.
kai hakuri yallaɓai, ina kan aiki na ne. Madu, na ce da Allah zaki iya min taimako? Menene ina son ki taimakon? kokari batuka gurin kanar da kwamishina cewa lallai mu yan biyu ne ba ni kadai bane. Ina son ki je ƙauyen mu domin ki binciko bayanai akan haka. So yallaɓai, Kada ki manta. Ba damuwa, Ƙauyen yallaɓai. Bitnopram. hello, babban shashin kula da lafiyar Da wa jiki. muke magana? Mataimakiyar Inspector Maduce ke magana. Ina jin ki madam. Ina buƙatar jerin jadawalin aihuwar da aka yi a Bejerupuram na 1993. Turan ke dade barin duba. Madam dukkanin wannan bayanan ambaliyar nan ya tafi da su ai. Dan Allah to zan iya samun bayani akan likitan da yake aiki a wannan lokacin? Zan duba miki kuma zan tura miki bayanan. Nagode ranke dade. Sailu? Madam, Wannan shine jerin bayanan likita Satyana Rayam, tsohon ma'aikacin asibitin Bejerupuram. Je ka bashi. to ranke dade. Ranke dade sai ce na rayana an kore shi shekara 2 da suka gabata. Wayyo, kai. Na samu adireshin ɗaya daga cikin wanda yake aiki a wannan waje amma kuma a halin yanzu yana Rajamundi. To shikenan, ta kowane hali ya kamata ya zo nan wajen kafin gari ya waye. Ba damuwa. PS Rajamundiri ya labai. Ma'aikacin ɗan sanda ne daga Hyderabad ofishin shi Matiyanagar. Da Allah zan turo maka adireshin wani bawan Allah. Da Allah muna so ka dan turo mana shi Hyderabad yanzu nan da Allah. Saboda al'amarin na ujila ne. Madam, mun samu mazaunin wannan wajen. Haka ne? To ai kokari a kawo shi. An gama ranke dade. Yalla bai, tanan, maraba shigo. Shigo mana. Barka ranke daɗe. Ka yi haƙuri mun taso ka da ujila ko? Da Allah na ce ka ɗan fahimce mu dai ɗan samu waje ka zauna ko? 1993 asibitin Bejerupuram shin da akwai wasu tagwaye da aka haifa? Na ce akwai wasu tagwaye ne da aka haifa? Ina tambayar ka ne malam. Na ce akwai wasu tagwaye da aka haifa? Ranke dade, ki bi shi hankali. Shi din baya ji sosai ne. Yana ji ne kawai idan an faɗa a kusa da kunnen. To sai ka je yanzu nan ka gaya mai, maza ka gaya mai a kusa. Baya ji ta da na ce ya zauna kuma ya ji. Ai madan saboda kin nuna masa hannu ne. Kana ji na? 1993 asibitin Bejerupuram aya post tagwaye na ce? Madan, da akwai wata mata wacce ta haifi 'yan biyunta mace da namiji madan. Wata kuma mata ta haifi 'ya'ya maza guda 2. To shikenan, yanzu wa'annan 'yan biyun mazan ka san inda suke? Gaskiya a wannan lokacin sakamakon ambaliyar ruwa mutane da yawa sun mutu. Yanzu ba zan iya cewa suna raye ba ko kuma sun mutu. Yallaɓai, wannan mazaunin wajen kuma ya bada labarin cewa an haifo wa'annan tagwayen ne 1983 a asibitin Bejerupuram. Ka yi haƙuri yallaɓai, kasancewa ni ma na ɗan kokwantanka a lokacin da ya wuce. Wannan shaida ta isa a gamsar da kwamishina cewa lallai ina da ɗan uwar haihuwata. Amma kafin wannan ɗin za ki ƙara min wani taimako guda ɗaya. Sannan da Allah ina da buƙatar dukkanin bayanai tun daga wancan lokacin waɗanda suka mutu a wannan ambaliyar ruwan har ma kawo izuwa yanzu. Da Allah ki min haka. To shikenan yallaɓai. Na gode sosai. Yallaɓai, wannan shine bayanan makashin nan wanda suka mutu a hanya ɗaya. Yawa, na gode. Ba komai yallaɓai. Yallaɓai, wata dai wani makashin ne muka sake samu a can ana tafuram yallaɓai. Na gode yallaɓai. Ba damuwa. Madu, kin gane kamar yadda muka samu bayani akan wayannan mutanen gabaki ɗayan nan gurin sun mutu. Gaba ɗaya sun mutu ta hanya guda ɗaya ne kamar yadda muka fahimci dukkanin bayanan nan. Sai dai kawai hanyar mu kwaya ɗaya ne ta rage a nan gurin shine wannan shiba. Wannan shiba din ya girma a mazaunin maraya. A gidan marayu na Maturi ya kasance a wannan gidan na marayu a shekarar 1989 zuwa 1991. Kawo marikin shi ya zo ya rike shi. Saro ma yana aiki
daga 1993 zuwa 2000. Babu wanda yake da makama ko da guda ɗaya ne a cikin gidan marayu. Kuma Karuna ta yi karatu ne a wannan kusa da kwalejin. Nisan da yake tsakani ba shi da nisa sosai. Da tazarar da take tsakani kawai kilomita 5. Dukkanin waɗannan mutum biyu sun yi aiki a gidan wannan marayun, sannan kuma Karuna ita ce mafi kusa da mutanen nan. Shekaru 2 ne yake tsakaninsu da Tirajman na da shi wancan Karuna. Wannan shekarar 1989 zuwa 1991, wannan kuma 1993 zuwa 1995. To, zai iya kasancewa tabbas da akwai dalili a gidan marayu. To dai wannan shine, idan har za a iya samun dukkanin bayanai na yaran da aka ɗauka aiki daga gidan marayu, to za a iya samun mafita. Daga 1981 nan zuwa 1995 ɗin nan, za mu iya samun dukkanin shaidun da muke da bukata a gidan marayu na Masturi. To yallaɓai. Yallaɓai ga kundin marayun duka. Wannan ko shi ne uwana. Shi ba wannan gayan. Badu, ki nemo umarni daga gurin kwamishinan 'yan sanda. Kudan da ka ci na a wajen halalayen mintuna. Yalla bai, ta so mu tafi yalla. Yalla bai, ina ce yanzu ka yadda da akwai wani mutum irina. Babu shakka na gamsu da wannan mutumi mazaunin can da kuma bayanan gidan marayun nan, tabbas na yadda akwai irinka. Nagode sosai yalla bai. To amma yanzu ai ba hujja da za ta tabbatar cewa shi yana raye kuma sannan shi ne yake aikata wannan kashe-kashen. Kuma ma za ka iya amfani da wannan damar ta sunansa wajen ganin ka aikata wannan laifin ai. Yalla bai, dan Allah ka yi da ni, kuma ina son ka bani dama ta ƙarshe. Dole da inda yake zan kawo maka shi in dare ma a gaban ka, daga nan za ka samu amsar tambayoyinka baki ɗaya. Shikenan, amma tare da Madu da ma'aikata za su tafi tare da kai. Nagode yalla bai. Babu yanda za ka je a wannan yanki, duk inda za ka je kawai suna tare da kai. Ka fahimci yadda nake nufi. Bayan haka lokacin ka bashi da yawa wajen bayyana mana cewa ba kai ne wannan makashin ba, Malam Aditiya. Yayin da aka banya Isa, sai na bayyana cewa lallai ba ni bane wannan mutum. Madu. Yalla bai. Ki kula da kyau. Kina ji ko? Da zarar kin ji ba daidai ba kawai ki kwantsama mun waya, kin gane? To yalla bai. Idan kuma kin ga abubuwa za su gurɓace miki, kawai ki harbi ba komai. To shikenan labai. Nagode sosai. Yalla bai, yanzu me ya kamata mu yi? Ni ma tunanin da nake yi kenan. Zan iya yin komai ganin na kwamishe shi. Zan kokarta. Aditiya, mun samu rahoton bayani daga Delhi, kamar yadda kai tsammanin cewa wannan ba kwaya mace. Kamar yaya? Sannan kuma da akwai haɗe-haɗen sauye-sauyen magunguna, su ma suna iya zama kamar kayan maye idan dai har aka cakuɗa su. Gaskiya da alamu wannan mutumin shahararre ne. Amma likita, me sunan wa'annan ƙwayoyin? Har yanzu dai ba mu fitar da komai akan haka din ba, saboda har yanzu babu wasu sanannun magunguna wanda aka sani a cikin su baki da. Ita cutar a koda yaushe takan iya yaduwa, musamman kwayar swine flu, da wannan magungunan suke amfani kawai. Za ka iya tura min sunan magungunan da kuka tantance da su? Zan tuntuɓo kan a WhatsApp to. Nagode yalla bai. Ba komai. 'Yan ƙwayoyi ne kawai. Haka ne. Yana haɗa ƙananun ƙwayoyi ne sai su zama babbar ƙwaya kenan. To shikenan. Yanzu abin da ya rage kawai mai bibi ƙananan shaguna inda wa'annan makasan suke zuwa samu wa'annan ƙwayoyin. Dukkanin inda suke samu irin wa'annan ƙwayoyin da kuma su kansu inda suke samu nasu. Idan muka yi haka za mu iya samu. Kun gane? Mu je mu fara wannan binciken. Madu. Yalla bai. Wayannan ƙwayoyin guda biyu ba a samu ba. Wayancin ƙwayoyin ba a same su a nan ba. Kin gane? Da Allah ya kira wayanda suke shigo da ainihin ƙwayoyin da ke tambaye sa ta ya suke shigowa da su. Bayan haka daga ina suke shigowa da su. Muna son a tabbatar da wannan a ƙanƙanin lokaci. An gama yalla bai. To shikenan, nagode.
Yawa ina jin ka. Yallaɓai. Na duba dukkanin shagunan da ake sai da maganin kuma duk inda na duba yallaɓai wannan magungunan bi ba a samun su. Da Allah in ba za ka damu ba zan iya yin wata magana. Yi maganar ka. Yallaɓai abu ne mai wahala mu samu shaidu akan waɗannan ƙwayoyi guda biyu gaskiya. Yallaɓai sun ce suna shigo da wannan magungunan ne ta can gefen Charmanan da unguwar Mehdipa nan. Mu je kawai. Dan Allah kana da wannan maganin? Mu gani? Da akwai su baki daya? Da akwai. Wane ne fi zuwa nan wajen yana siya a kullum? Me yasa zan faɗa miki madan? Saboda ina bincike ne ni jami'ar 'yan sanda. Ranke daɗe. Yana zaune ta waccan kwadaran ke daɗe. Ba shi bane madan. Shin ka san adireshin gayan da yake zuwa nan wajen yana karba? To rubuta min anan. Yallaɓai, mun samu adireshin nasa. Na gode mu je. Who are you? What do you want, man? What's your problem? Huh? Do you use these medicines? Yes, I do. So what? Why? I have a doctor prescription, man. Ba mu samu komai bai labai. Why? Tell me. Hey you, I'm talking to you. Come back. You bloody fuckers. Shin kin samu wasu abu? A'a yallaɓai. To ita gefen dama. An gama yallaɓai. Yallaɓai, na ce kana da waɗannan magungunan? Gaba ɗaya da akwai sa'ai. Ka ce akwai komai da komai a nan ko? Yallaɓai, na samu shagon da muka samu waɗannan magungunan gaba ɗaya har biyun nan. Ka ɗauki adireshin wanda suke zuwa sai maganin a gare shi sannan ka tura min da komai. To yallaɓai an gama. Babu kowa a ta nan gurin. Ni zan yi ta gaba, in yi sauke sai ki ta nan. Yallaɓai. Yallaɓai, ƙwayoyi. Mu gani. To yallaɓai. Yallaɓai. Yallaɓai, mun kama shi yana hannunmu. Yayi kyau Aditya. Lallai ka ƙara nuna mana cewa kana da hazaga kan aikinka. Yallaɓai na gode. Da na dan shiga wani yanayi saboda kai amma kai ka damu ai domin 'yan sanda ne. Kar ka damu. Ai mu 'yan sanda ne. To shikenan yallaɓai. Sai ka ɗauki bayanansa yanzu daga nan kawai sai ka miƙa shi kotu ka gari. Na gode yallaɓai. To mu fita. Ranke daɗe, kin ga yana kama da yallaɓai sai ai. Dan inda a ce kwatsam zai zo mana ya ce mana shi ne Aditya yadda zamu. To kai sai ma za ka ce haka? Adifa ɗan sanda ne, wannan ku mai laifi ne. Wai me yasa za ku kashe? Sha, shiru. Kai magana, soko kawai.
Wai me yake cewa? Yallaɓai. Shin ya faɗi wani abu ne? Bai ce komai ba yallaɓai, tambayar mu kawai yake ta maimaitawa. Shikenan, ni zan ji da komai. Ku je ku shirya dukkanin wancan rahoton. To yallaɓai. Na gode da dukkanin irin taimakawa. Ba komai yallaɓai. Sailo, ya ɗauke ni tsawon lokaci kamun na ci abinci. Yallaɓai, gidana nan kusa ne, sannan matata ta iya girki, ta dafa shinkafa da taliya har da wake, ina gaya ma aje a kawo ma. Ya dai, ya kake ji ne Aditya, ka ja kujera ka zauna irin game laifi a gabanka. Malam Aditya, dan uwana abokin aihuwata. Kada ma ka gwada kai. Sakamakon dukkanin wa'annan ƙwayoyin da kake sha, dukkanin ruwan jikinka da komai karewa yake. Naman jikinka yana zagonyewa saboda wa'annan ƙwayoyin da kake sha. Menene haka? To yanzu zan sanya harshen ka yi magana, bayan nan kuma zan gintse shi gagara cewa ma komai. Idan kai ya kasance kai ƙwararre ne ta bincikenka, to ni ma ƙwararre ne ta binciken miyagun ƙwayoyi. Don haka yanzu zan yi magana kuma dole ne ka saurara min. Lokacin da mama ta mutu sakamakon ambaliyar ruwa shekaru 30 da suka gabata, bayan mutuwar mahaifiyarmu, ni da kai muna kamanceceniya. Tun daga wannan lokacin ne da kai ba mu ƙara haɗuwa da juna ba. Ko da a ce ka samu wani mai rike ka, to ina mai tabbatar maka da cewa za ka iya tafiya shi ma ka kyale shi. Ka san yaya nake ji kuwa? To ji nake a cikin zuciyata kaman ka bar min wani tabo ne, sannan kuma ka kama hanya ka tafi ka bar ni. A wani bangaren ga yunwa, sannan ga kuncin zama mutum a shi kadai. Ko da yaushe ni ji nake kamar na mutu. Kawai kwatsam sai ga shi ba ya shigo cikin rayuwata a mazaunin shi na aboki. Ya tafi da ni gidan marayu da kansa, kuma tare muka tafi da shi. Ya kasance aboki mafi kusa a tare da ni, domin kawar min da wasu damoyin. Tare muke yin wasa a koda yaushe, tare muke yin dukkanin abin dariyar mu, wani lokacin ma abinci tare muke ci. Wani lokaci ya faɗa min cewa wai gashi kawun shi ya zo ɗaukar sa, zai tafi da shi wani guri. Ya tafi a gurin nan ya kyale ni kadai. Daga nan sabon kadaici ya fara. A wannan lokacin kuma sabon hawaye ya fara kwarara. A koda yaushe sai dai in zauna na ta faman yin kuka babu dalili. Ana nan kwatsam sai ga madam Suriji ta shigo gidan marayun mu a mazaunin ma'aikaciya, ita ma tun daga nan. Rasa baba, mama da kuma kai, sai kowanne irin lokaci sai na dinga kasancewa na mazauniya na maraya, domin ita take siya min dukkanin kayayyakin da nake yin komai. Sannan kuma kai ma ina ganin ka a tattare da ita. Tana mai da ni kamar wani malamata domin ta mai da ni mutum na gari. Sannan kuma a kowace irin fuska tabbas tana kulawa da ni. Sai ya kasance ni kuma haka ɗin ya fara damuna. Daga wannan lokacin ina ma ni na kasance guda ɗaya kawai a gurin Saroja. Wata rana kwatsam ta tattare kayanta ta bar wannan gurin domin an canza wa mijinta gurin aiki. Na yi kuka sosai domin kada ta tafi ta kyale ni a wannan gurin. Amma kuma duk da haka ta kama hanya ta tafi ta bani. Na ƙara dawowa ni kaɗai daga wannan lokacin. Yalla bai, abincin ya kammala, gashi wake ne. Zan zo bayan na kammala wannan aikin. Inda a ce a wannan lokacin baka tafi ka kyale ni ba, to da ba zan dinga jin wannan kuncin a cikin rayuwata ba. Na ga Karuna bayan na fito daga gidan wannan marayin. Na ganta a wannan rana.
sam na gagara mantawa da soyayyar. Na yi kokari amma na gagara fahimtar komai. Ko da yaushe ina ƙara faɗawa soyayyarta a duk lokacin da ta ganda ta gaura min murmushi. Nake ji za ta kasance abokiyar rayuwata har ƙarshen wannan rayuwar ta. Kwatsam kawai sai ta kama ta auri wani, kawai ta kama hanyar ta tafi ta kyale ni. A wannan lokacin na fusata. Shin a wannan lokacin ka san me naji a lokacin da ta kama hanya ta ƙale ni? A wannan lokacin in na san ina ƙasan ƙasa ne, ba na iya jin komai. Narsin Data ya gabatar da ni a lokacin da nake yawon tumbele na. Oh, wayo, yan sanda. Yallaɓai wai me kuke dubawa dai to yanzu? Ai na daɗe da aje wannan kasuwancin yallaɓai na rantsi. Oh, haka ne. Shikenan ba za a ƙara kama ka ba. Mu je kai. Yawa, mu je, kama hanya. Yallaɓai wannan faɗan iska ne. Ya kamata mu sa ido a kansa sosai. Dole wata rana za mu kama shi kamar ta kai. Yawa yaro na ga wannan. Yawa gashi ka je ka sai biskit da chocolate abinka. Yawa. Yaro. Yawa na ce kana ji da akwai wani shago a dan kan kwanan nan idan dai har ga dan je ka gane da Allah ka basu wannan ka ce ji ni. Da Allah sako ka kai mana. Kai dai ka je ka dawo zan jira ka nan yawa. Ka je ka kai musu ka dawo. Zan ƙara ma kuɗi fa yaro zan ƙara ma. Yawa maza je ka. Yawa. Aiki ya kammala kenan. Na ji na basu. Oh, ka basu. Za ka zo tare da ni? Za ka riƙa min aiki ko? Ya sanya ni sai da ƙwayoyi. Maza je ka. Wataran duka, wataran zagi, wataran kuntatawa a dukkanin abubuwan da nake yi masa. Yawa, dan rike hannun nan kamar haka na gani yawa. Kai. Zamana. Ina kudin suke? Na ce da kai ina kudin. Babu wani sauran lokaci da ya rage mu nan gayan kuma. Ki rike na. Sha ina sauran kuɗin kuma. Na ji yin wani na ɗan je hotel na ɗan ci abinci ranka da dai. Wato dan iskanci kai da ka saba cin abincin hanya da kuɗi na zaka je ka ci abinci a hotel kenan saboda kana na ni uwa.
wato kai ka je ka ci abincin hotel ka dan ubanka na dinka dukanka kenan na dinka mazgaka kenan na dinka dukanka kenan yaro kai dan iska ko ka dau kuɗi na kawai ka je ka ci abincin hotel abinka ke tashi ke ba tashi wata rana ya yi amfani da ni domin ganin ya kubuce ma 'yan sanda kaɗan za ka sanya a ciki sannan kuma sai ka shirya da kyau kai mun kama ka zigidir yau ta za ka yi ka sha yallaɓai to ni me zan ce yallaɓai ga wannan dai kuɗin rike yallaɓai iya kuɗi za mu samu kawai idan muka kyale ka amma idan mun kama ka ƙara mana girma za a yi nan dai ga kuɗin ga ƙarin girman kuma a can ku tafi da shi kai me kake kallo ne tashi mu tafi mana ka tashi na ce tashi da ke rayi tunanin togosa shine na kokarin fecewa daga wurin 'yan sanda domin na samu daɗi a rayuwata na koma sayar da ƙwayoyi a daidai wannan lokacin a rayuwata abin da na koma kenan ina yi kwatsam sai muka haɗa satyam a daidai wannan lokacin mun saba ɗiban ƙwayan mu a tare da shi muna magance ma junanmu matsalolin juna tare muke yin rayuwa tare da shi kawai wata rana guda ɗaya kawai sai na samu wasiƙarsa a ƙasa kamar da yadda ta fara a baya mutum yana zuwa gare ni sannan kuma suna kama hanya suna kyale ni a wannan lokacin na fusata ne kamar da kashe kowa raina ya ɓaci akan wannan ƙaddarar da take ta faman bibiyata ta yaya kawai bayan wannan lokacin kawai sai garada yana nima na ni kuma a wannan lokacin bani da lafiya kai beke Dada? Biki. Oh, Biki. Ya kama na karan farauta na. Wato shine ka sanya na takwakiya? Ka janyo min bala'i wato dan abanka? Me gida, ba haka bane me gida. To menene ba haka ba? Sai bayan na gama take maka cikinka da abinci ka? Shine kai kuma za ka yi naushi wa nawa cikin kenan shashashan banza wato ma har zaka je gurin abokanan kasuwanci na ka ci gaba da kulla mu'amala da su don kai dan iska ne kai idan na barka zaka kasance min matsala da kuma damuwa kan dukkanin kasuwanci na wannan shi yasa lallai ba zan ta makyale ka ba
lallai ba zan taba kyale ka ba kwarai ba zan kyale ka ba kwarai kai ba zan taba ramuwa da kai ba tabbas a wannan lokacin da na kashe shi shine lokacina na farko don ban taba jin daɗi kamar wannan ba na buƙaci a ce wannan farin cikin nawa ya ta bibiya ta har ƙarshen rayuwata daga baya sai nake ji a raina kamar na je ne ta bibiyar dukkanin wanda ya tafiya kyale ne na je na kashe shi to a cikin wannan kafcan nawa shi ba madam saroja da kuma satiyam dukkanin wa'annan jerin mutanen gabaki ɗaya bayan ɗaya sai da na bi su na gama da su daga nan sai na ga tattaunawa da kai a gidan talabijin lallai babu shakka komai na mi iri ɗaya amma kuma rayuwata tana da bambanci da taka lallai babu mamaki a wannan rayuwar kai zaka iya mantawa da ni amma ni ba zan iya mantawa da kai ba kasancewar kai cikin ummina ne kuma dukkanmu mutum ɗaya ne sai dai kai ma na ji kamar na kashe ka amma kai a cikin ruwan sanyi nake da buƙatar kashe ka sai dai kai ma ya kamata ka fahimci kunci da bakin cikin da nake fama da shi a rayuwa komai namu da kai iri ɗaya ne sai dai kawai ne ina fuskantar bakin ciki a rayuwa kai kuma kana fuskantar farin ciki domin haka ya saka nake binka tun tsawon wata 6 da suka gabata abincin da ka ci irin rayuwar da kake yi da komai na riga da na tantance komai da yake tare da kai babu shakka mu tagwaye ne kuma ni kaina na shaida haka din a sahihin lokacin da ya kamata a ce na samu hanya ta gari wani lokaci ina bibiyan dukkanin lamarinka na ganka kawai sai ne amfani da wannan damar
a lokacin da na jefa kafata a cikin ma'aikatar ku ta 'yan sanda sai na yi tunanin cewa gaskiya dukkanin irin wannan girman da ake yi maka ni ne wanda na fi dacewa da shi. Bayan haka ma na kashe karona. Ni na maye gurbin ka, zan karɓi sakamako akan aikin da kake yi, ni kuma za ka karɓi wanda nake yi. Wannan shine yasa na bayar da dukkanin bayanan abubuwan da kamera ta ɗauka. Na bibiye bayanai daga wurin Madu, sannan na tabbatar da cewa na je an kamo ka. Daga yanzu kai za a yanke ma hukunci bisa laifin da na aikata, ni kuma zan zamo sarki a masarautar da ka gina. Yayi mana. Yanzu dan uwa ka faɗa min ni da kai wane ne yafi ƙarfin kwakwalwa? Ka faɗa min mana dan uwa, wane ne yafi kaifin basira? Yalla bai kundayen. Oh, to zo. Tattara bayanan duka. Ya karɓi laifinsa na shan miyagun ƙwayoyi, sannan kuma ya karɓi laifinsa na kashe mutanen da suka zauna da shi a baya suka bar shi. Kasancewa ni da ɗan uwansa, ina jin wa'annan abin a raina. A sa shi a magarƙama kawai. Tashi mu je. Maza shiga. Kada fa ku kwashi kuɗaɗe da yawa a cikin mota saboda 'yan sanda za su gabatar da bincike. Kun fahimta ko? To labai, an gama labai. Man tafi labai, man tafi. Zan iya shigowa labai. Kwamishina shigo mana, samu ka zauna. Amina ce daga lokacin da kuka kama wannan makashin mutanen a gari, me kuke jira tsaya ba ku kashi kotu ba kenan? Yalla bai kasancewar a yanzu baya cikin hayyacin da zai iya magana. Baya cikin hayyacin da zai iya magana. Ya kamata a bar shi dawo hayyacinsa tukunna. Da kai da wannan kotun taka gaba ɗayan ku na musamman ne ku. To yanzu ka gaya min idan dai har aka samu ya dawo hayyacinsa sannan kuma ya faɗi cewa dukkanin wannan kashe-kashen da aka bi ko ɗaya ba kuma fa kaga kenan sai dai mu sanar da kungiya abin da yake wakana. Kamata yanzu a kashe gidan yara a riga kula da shi kafin zuwa wani lokaci. Bayan nan kuma ka san akwai 'yan jarida da za su zo su gabatar da bincike a kai. Bugu da ƙari kuma sannan mafi yawancin mutane suna son ɗaukar wannan bidiyo domin su ɗora shi a YouTube domin yaɗa wannan bayanai. Kaga tambayoyi za su yawa cewa me gwamnati take yi ne haka? Abin zai sa mutane tunanin cewa ko dai da akwai wata haɗaka ne tsakanin wannan makashi da kuma gwamnati. Matsalar kuma kaga zaɓe yana ƙara kusantowa. Kaga kenan bangaren da yake kula da 'yancin talakawa zai ce ba abin da muke yi da matan da aka zaɓe mu. Haka din zai janyo mana damuwa sosai. Yalla bai amma dai muna iyakacin bakin kokarin mu yalla bai. Abu ɗaya kawai za ka yi masa yanzu, kawai ka shirya masa kisan mummuke kawai shikenan. Yalla bai. Idan dai har ka aikata haka din za ka samu ƙarin goyon bayan mutane, mu kuma za mu samu goyon bayan masu zaben mu. Yalla bai amma kisan mummuke na nufin. Ya kake min wannan magana ne kamar baka taɓa yi ba. Amma yalla bai, ta ya za mu iya fitar da shi daga ofishin 'yan sanda har ma kuma hakan ta faru. Kawai kana ji ko ka manta da duk wannan, kai dai karɓi albashin ka kawai, ka je ka aikata abin da ya dace. To shikenan yalla. Madu, kin san da irin cakwake da muke akan kes din nan. Minista yana so a sashe gogarin guduwa daga cikin ofishinmu, daga nan sai a masa kisan mummuke. Akan abin da ya ban mamaki kenan da minista ya ce wai a bar kisan mummuke. Kisan mummuke fa yalla bai. Kwarai kuwa. Ki je ki ɗebi constable guda biyu kawai ku aikata wannan din. Amma fa kada ki bari a DT ya sani da Allah, domin ku zai ji ba daɗi. Ba wani rashin jin daɗi da zan yi a wannan abin yalla bai. Zan iya shigowa. Mana shigo. Amma dai a DT kaga shi. A tsammanin ka shi dan uwana ne ba? Yalla bai, domin kai ku kwanto na a baya. Kada hakan ya hana ka yin abin da ya kamata. Yalla bai, aiki ne gaba da komai. Dukkanin abin da ya kamata kawai za a iya yi. Yalla bai, wannan dama ta ce wanda zan iya wanke kaina. Yalla bai, da Allah ni ma ka bani da shiga cikin jerin wannan aikin. To shikenan. Nagode yalla bai. Sai ka gamu. Keys. Yalla bai, shin kana jin ba daɗi ne? Kawai dai ina jin abin yana zuba ne ya dawo. Kasancewar wannan shine lokaci na farko
Shin zan iya tatar wannan na ajiye shi na kufe shi a wani gefen? Ke tace mana. Wannan babu damuwa. Za mu rufe kes ɗin ma gaba ɗaya bayan mun yanke masa hukunci. Ba kuma buƙatar dawo da shi. Yallaɓai, mu je ka canja kayanka. Na san kana tunanin taya na gane dukkanin wannan ko? Ka faɗi gaskiya kamar yadda don wanka yake cewa a baya ban iya nemo shaida ba. Kan magana da yake cewa ni ban iya nemo shaida ba kwata-kwata? Wai ma ko iya rike shaida ban yi ba. To dalilin haka ne na iya rike shaidar yanzu gam-gam. Madam, wannan gaskiya yana kamar yallaɓan mu. Yayin da a ce zai ce mana shine Aditya, tabbas za mu gaskata shi. Tun daga magana da Sallu yayi na fara tunani akan wannan bangaren baki daya. Bayan haka na yi kokari na gane dukkanin wannan lambobin da ka rubuta a wannan bencina na ɗakin bincike. A wannan lokacin na gane cewa lalle kana kokarin faɗin wani abu. Ranke daɗe a kawo miki abu mai sanyi ne? Bana buƙatar abu mai sanyi a halin yanzu. Na ma dai kaina haka ne madam, amma ina ganin za a iya samun wasu bayanan yankin kankarewa nan takarda ta bangaren sama. Na samu kyauta da na tura wannan lambobin ta bayan wannan abin da na tura 5 6 Dan an kankare lambobi ko sai a samu miliyoyi? Amma naga kawai cewa ta yi ba ta son abu mai sanyi, ya kuma naga ta tashi a fusace. Wannan harafin na PSN din nan kafin na gane ma'anarsu na sha matukar wahala. Babbar ma'ajiyar 'yan sanda. Wannan kuma na yi kokari na haddace wannan lambobin tsaron da ka rubuta a wajen, saboda wannan lambobin tsaron dukkanin su ka rubuta su ne
a cikin hikima da kuma basira. Wannan tauraron tana nufin lamba 8. Alamar dala kuma lamba 4. Alamar percentage kuma lamba 5. Expurgation kuma yana nufin lamba 1. Ma'ajin na'ura. Wannan ma'ajiyar na'urar da ka ajiye, ta ajiye dukkanin abin da ka saka a ciki. Sannan kuma babu wanda zai samu damar gane dukkanin wannan abu da ka ajiye. Kokwanto na kuma ya tabbata. Babu shakka kuma abin da ya tabbata haka yake. Na yi ƙoƙarin cewa na tantance dukkanin wannan abu da ka bari. Sannan kuma na kira Sallu na ce tantance min dukkanin yanayin nau'o'in jininka sannan na gani. Sannan kuma a lokacin da za mu je yanke ma hukunci, sai na tuno da abin da Sallu ya ce min. Lokacin da ya kasance matarka ta samu matsala, ba ka tuki baki daya. Shekara 2 da suka wuce, yallaɓai da matarsa suna tafiya a mota, sai suka dan samu wani hatsari. Dalilin wannan al'amari matar yallaɓai ta fece, shi kuma bakin cikin haka gaba ɗaya ya canja masa dukkanin tunani. Ya yi matukar sauyawa sannan ya daina tuki da kansa. Kuma sannan Selu ya tabbatar min da dukkanin komai da komai a lokacin da muke tafiya a mota ya gaya min komai da komai. Hello? Madam, nau'in jinin na fa ba kokanto a ciki. Yanda yake tsammani haka yake. Ba ya shekaru 15 ba. Tun lokacin da wannan kwayoyin suka ratsa jikinsa a wata ɗaya kawai suka sauya shi. Shikenan. Shikenan madam. Mun riga da mun samu tabbaci akan komai. Za mu iya tafiya yallaɓai?